Nabina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba, za mu daura daidai nan kwana a jiya, har yanzu muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Luqman. Za mu tashi akan aya ta 6, inda Allah mai girma dauka ke cewa wa minan nasi may yashri lahwal hadith. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ينادى بتشمتاني wayanda suke sayan wato ainihin tatsuniyoyi ko kuma yashashshen magana, maganar da ba ta da amfani. Duk da wannan lahawul hadis, malamai da yawa sun yi kai komo a kan ma'anar menene lahawul hadis. Dukkan magana ko wani zancewa da ba zai amfani mutum ba yana cikin abin da ake fassara shi da lahawul hadis. Shi lahu shi ne wasa, alhadith shi ne magana. To duk wani zance, duk wani magana wadda zai zamanto ba zai kusantar da mutum zuwa ga Allah ba, to yana cikin lahu alhadith. Shi sa shi magana alhadith da mutum yake yi, to dole ne idan mutum yana so ya karfafa imaninsa, yi wa maganganunsa takunkumi, yi mar iyaka, ya zaɓi na ƙwarai, ya bar munana. Saboda harshe yana ɗaya daga cikin gaban jiki masu hatsari wanda suna iya kai mutum ga wutan jahannama kai tsaye. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'alu dhalika ibtigaa mardatillah fasofa roti a yanar azima. Babu alkhairi daga yawa-yawan maganganu da mutane suke yi a tarurrukansu. Duk inda aka yi mahaɗa za a yi tattauna, to wannan tattaunawan galibi ba yi da alkhairi idan ba ya shiga cikin abubuwan da Allah ya ambata wa. Umarni da sadaka a wannan zaman, a ji wani ya ce a taimaka ma waɗanda ba su da shi, ko kuma umarni da kyawawan ayyuka, ko kuma sasanta tsakanin mutane guda biyu ko fiye wadda akwai saɓani sai a sulhunta. Waɗannan su ne manya-manyan maganganu da ke da amfani, wadda don an zauna an yi taro saboda su to za a samu lada. Amma mafi yawan abin da ake ambatawa to lahul hadis. Shi yasa lokacin da nake duba abin da malam Gumi Allah ya ƙara mashi rahama yake bayani akan wannan aya, a can ƙasa wajen sharhi sai ta hatta jaridu, jaridun da ake zuwa a ta karanta jarida, kai mutum ya tara jarida kamar 7 ya karanta wancan ya yi tsaki, ya karanta wannan ya yi ashar, karanta wancan ya yi tsinuwa, musamman 'yan boko. Sai ga mutum ya karanta jarida 7 amma bai karanta Qur'ani layi ɗaya ba. To kaga wannan ba ana so a haramta karanta jarida ba ne, amma idan ya zanto za ka ba mu jarida awa guda ko 4 amma a kasa karanta Qur'ani na minti 10, to wannan jaridan zai iya zamanta ga lahawul hadis. Wasu malamai suka ce kiɗe-kiɗe da ake ji lahawul hadis ne. Kaga mutum ya hawa ɗaya yana jin kiɗa, ko na Turawa, ko na Hausawa, ko na wani ƙabila, amma ka samu baya da cikin minti 30 na karanta Alƙur'ani shi ma lahawul hadis. To yanzu uwa uba a hansar ɗin mutum sai ya zauna
yana ta chatin yana ta abubuwa yana ta leke leke yana ta kalle kalle sai awa uku to shi ma wannan ya ga mafi girman lawul hadisi a wannan lokaci wasu ma alfashi za su ta kallo a ciki da farayci a ciki to shi ma ya koma lawul hadisi domin duk abin da zai karkatar da kai daga isar da kai zuwa ga Allah ya nisan ta kai da kai da Allah to shi ma yana iya fadawa ma'anan lawul hadisi yudilla an sabilillah domin ya badda wa'ida suka shigaltu da shi daga tafarkin Allah bi gairi ilimin ba tare da yana da ilimi ba ba dalilin yin haka ba hujja ta ce mutum ya ɓata lokacinsa cikin abin da ba abin ɓata lokaci ne Allah ta'ala shi wa yattakhidhuha huzwa kamar ana cikin wani magana akan lawul hadith sai kuma aka karkata zuwa abin da mutum ya ɗauka izgili to me ake nufi a nan abin da su waɗannan mutanen domin waminan nasi aka ce menene wa yattakhidhuha huzwa sai kuma ya ɗauki wato ainihin tafarkin Allah abin izgili ko karatun Qur'ani abin izgili ko da'awa abin izgili ko shigan mata na musulmai abin izgili duk abin da zai dauka wadda shari'a ta to wato ainihin shari'anta amma shi bai da ita ba bayan gashi ya shagaltu da abin da zai amfane shi ba kuma yana daukan wannan abin izgili duka yana cikin waminan nasu daga cikin mutane akwai masu wannan to sai Allah ta'ala ya ce ula'ika lahum azabun muhim masu irin wannan dabi'an ko dai daukan abubuwan shari'a ya izgili da su ko kuma daukan lawul hadisi shine abin da ke da muhimmanci a wajensa ko kuma hada su duka biyu to wa'annan ne Allah ta'ala ce ula'ika masu wannan dabi'u lahum azabun muhim suna da azaba wanda yake na walakanci azaban ma daman gobe kiyama kala kala ne akwai na walakanci akwai mai raddi kowanne mutum ya fada ya shiga domin wuta ba abin wasa ba ce Allah ya tsare mana imani suratul luqman verse 6 Allah says wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi and among men all human being man yashtari lahwal hadith is he or are those who buy lahwal hadithi idle speech idle talks Lawul hadith, according to scholars, is a general term referring to whatever diverts one's attention from Allah subhanahu wa ta'ala. Whatever one reads, or whatever one looks or watches, that will not increase him in anything except sin, either with his eyes or listen with his ears. That is why some scholars are of the opinion that whoever is diverted by the daily papers, news, daily publications, see, a person will gather as much as 7 newspapers. You read this one, read that one, and spend hours reading while he do not have even 10 minutes which he spares to read and understand the glorious Quran. Therefore, once what you read, what you listen, and wherever you participate, make sure that it is something that will increase your closeness to Allah subhanahu wa ta'ala. That's why Allah says, لَا خَيْرَ فِي كَثِيرٍ مِنْ نَجْوَاهُمْ إِلَّا مَنْ أَمَرَ بِصَدَقَةٍ There is nothing good about most of their gatherings, most of their meetings, most of their discussions, إِلَّا مَنْ أَمَرَ بِصَدَقَةٍ except a gathering where people are meeting in order to discuss how some people are going to be assisted by spending charity on them. أو معروفين or a meeting that discusses something that has been approved and accepted by Allah subhanahu wa ta'ala أو إِصْلَاحٍ بَيْنَ النَّاسِ or a meeting discussing how to reconcile between two or more people who have misunderstanding. So if your discussion or what you are reading or why you are participating does not fall under this, then consider it as a loss against you. So among people are those who yashtari lahwal hadithi
who buy an idle talk, who spend their time on nothing that will increase them in closeness to Allah subhanahu wa ta'ala. One of the greatest lahul hadith of this our time is our handset. You move with it every day, you sleep with it, you go along with it everywhere, and then by the time you hold it, you download this, you chat this, you send this, you open here, you open. Most of the time, you spend the time in watching things that are immoral. So this is the great act of a great object of lahul hadithi. If one is not careful, then he will spend the whole of his time and the whole of his life, and then in the end, he end up as a loser. لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. He does this with an intention to divert, to avert people from the way of Allah subhanahu wa ta'ala بِغَيْرِ عِلْمٍ, out of ignorance. وَيَتَّخِذَهَا هُزْوًا, and in addition to his act of criminality against Allah subhanahu wa ta'ala, he considers and he takes the verses of Allah subhanahu wa ta'ala in ridicule. أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. Those who are culprit of this thing that have been mentioned, unto them is adabu muhin, a humiliating punishment. May Allah save us. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhnayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. Idan an karanta mashi ayoyin sai ya juya ayoyin namu baya, ya kama hanya ya tafi, yana mai girman kai. Walla mustakbiran, da zaran ya ji ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala Qur'ani, domin ya tabbatar da izgilin da yake yi da shi, sai ya juya baya, yana mai girman kai, baya so yake Al-Qur'ani. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka'an lam yasma'a, alhali ya ji wa'innan ayoyin amma sai kaman bai ji su, alama ta cewa shi bai yadda ba. Ka'an lam yasma'a, kaman bai ji su ba. Ka'anna fi uznaihi waqra, kai ka ce akwai wani nauyi ne da aka toshe kunnensa da shi. Farko dai ya juya ga girman kai, kaman bai ji ba, sa'annan kamar kunnensa a toshe, kamar bebe ne, kamar kurma ne, baya ji. Kuma gaskiya ya ji, baya so ne bai yadda ba. To shi sa wasu daga cikin magabata suka ce wannan aya ta sauka ne a kan An-Nadir bin al-Haris, wanda shi yakan sai kayan kiɗa ya je shagaltar da su, shagaltar da mutane, saboda baya son a karanta Al-Qur'ani, baya son a ji Al-Qur'ani, saboda daman su a zamanin su sun san idan mutum ya saurari Al-Qur'ani da yake suna jin larabci mai kyau, to zai iya gane cewa abinda suke na kai na gumaka bata ne. Saka cikin masu yaƙan kada a saurari Al-Qur'ani akwai shi An-Nadir bin al-Haris. To sai abin da zai shigaltar da mutane, musamman kayan kiɗe-kiɗe, yana daga cikin abin da ke shigaltar da mutane, su jita, su kayan music dinnan, su kayan kiɗa dinnan. Da yawa cikin malamai suka ce wannan shi ne hakikanin ma abin da ake cewa lahul hadis. To ga ɗabi'unsa nan, juyawa, girman kai, ƙin ji, kamar ka ce shi kurma ne. To kaga in aka ce shi ne sababin sauƙan wannan aya, to ashe akwai irin su da yawa. An-Nadir bin al-Haris a yau akwai su da yawa wadda ba za su ma ji Ƙur'anin ba, ba za su ma saurara ba, ba su ma lokaci na Al-Ƙur'ani mai girma, kuma su suka fi yawa a cikin al'umma a yau. Yawanci Ƙur'ani yakan samu gata ne, musamman mu a Najeriya, lokacin Ramadan ɗin nan.
da ka samu da babba da karami da malami da ustazu da dan kasuwa da ma'aikacin banki da ma'aikacin koyina an taru dai ana sauraron Qur'ani ya zama wani al'ada mai kyau amma bar ka gani idan aka ce an ga wata wani sai dai Qur'ani gidansa ya kura ba za ka ga dauko Qur'ani ba maganar dai ya awa ɗaya dai dama wannan babu shi maganar minti 15 ake nema ba za ka samu kaga ashe masu juya Qur'ani baya hukin jinsu suna da yawa wanda shi so ake kullun ka karanta shi daga sunansa ma shi abin karantawa ne qara'a ya qara'a Qur'anin abin karantawa ne shi to saboda al'umma akwai buƙatar cewa mutane su ba wa Qur'ani dama na wani kaso na rayuwarsu kamar yadda ake bayarwa a Ramadan ko da bai kai ba ko da bayan asuba mutum ya ɗaukan ma kansa minti 30 ko bayan azhar ko bayan la'asar ko bayan magariba ko bayan isha bisa irin ayyukan da mutum yake yi na yau da kullum na neman abincinsa Allah ta'ala ce fa bashiru sai lamirin ya koma kan kamar mutum ɗaya fa bashiru kai mashi bishara kai mashi albishir ka san idan an ce albishir to wani abu ne mai alkhairi zai biyo baya ko amma haihuwa ko wani ya baka mota kyauta ko ka samu ɗaukaka wajen aikinka amma promotion wani abu ne in aka ce ma albishir ka ce goro wani lokaci can baya a ƙauye sai a ce ma fari ko baki sai ka ce fari daushe babba to nan sai Allah ta'ala ya ce fa bashiru kai mashi albishir kamar wani abu ne wanda zai biyo na wato ainihin murna to wani irin albishir ne wannan sai Allah ta'ala ya ce bi azabin alim kama mai irin wannan ɗabi'a albishir na azaba mai raɗaɗi kaga can an ce azaba na walakanci muhin to kuma anan azaba mai duk akan abu guda ake bayani izgili da al'amura na shari'a na addini da kuma wato ainihin sayan yasasshen magana ko kuma dai tatsuniyoyi kamar yadda malam gume ya ce abinda baya da wani amfani surutun da baya da amfani kide-kiden da baya da amfani jaridun da mutum zai ta karanta su hansar da mutum zai shagaltu da shi har ma kuma ya ta kallon tsaraici da barna duka a ce zaka mutum ya nisanci abinda zai bata mai lokaci a rayuwarsa ya kula da yawa da abubuwan za su mai amfani gobe kiyama Allah continues to describe him, that person who purchases idle speech. His attitude is that way, that tila alayhi ayatuna, when our verses are read to his hearing, the Quran is read to his hearing, it will not be of benefit to him, rather, walla mustakbiran, he will turn mustakbiran in arrogance. Quran will not have any impact on him. كَأَنَّ فِي أُذْنَيْهِ وَقَرَى As if there is deafness or blockage فِي أُذْنَيْهِ in his ears. He heard the recitation of the Quran. He comprehends being an Arab, but still he pretends كَأَنْ لَمْ يَسْمَعَهَا As if he did not hear what was being recited. Scholars said the verse was revealed in case of a disbeliever known as Nadr bin Harith, who used to travel and buy musical instruments with which he diverts people's attention from Allah subhanahu wa ta'ala and from listening and comprehension of the glorious Quran. كَأَنَّ فِي أُذْنَيْهِ وَقَرَى فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ عَلِيمٍ Allah says, give him a glad tidings. Bushara in the glorious Quran comes with telling a person a pleasing story, something that will make him happy, something he has been looking to achieve. Now he has achieved. Maybe somebody gave him a car. Maybe he got promotion. Maybe any success or achievement one records in his life, then
for he who is telling him, the first person to break the news to his hearing is giving him what is known as bushara. But this time around, it is used to convey a humiliating story to the person due to his disobedience to Allah. The bushara in this time is fabashirhu bi'adabin alim, give him a glad tidings of a painful punishment. In the previous verse, adhab muhin, humiliating punishment. Now again, a painful punishment. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. دي وذاك القرآن ينشي وعمل الصالحات. وتأكي نقرأ سيساش كن جميع. أكي دبن دبن ما سيوا. سبوا دابو دكوبا وكوا يسام داما. نأكى تعيوك أن الله تعالى يسري مشي. Salla, azumi, zakka, kyauta, kyautatawa, makwabta ga iyaye, ƴan uwa, mu'amala mai kyau. Duk suna cikin amalus salihat. Karatun Qur'ani, zikiri, istighfari, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa ne masu yawa amalus salihat. Saboda idan ba za ka iya wannan ba za ka iya wannan. Idan baka da kuɗin da za ka bayar, kana lokacin da za ka zauna ka yi zikiri na wajen awa biyu. Kai lokacin da ka koyi yadda ake karatun Alƙur'ani. Shi yasa duk wanda kaga bai shiga aljanna ba shi yake. Babu abinda ba a ba mu kowa aka yassare mashi. Kai ko a asibiti kake kana kwance matuƙar kana da sauran wato hankali, akwai ibada da yawa za ka yi amalus salihat cikin sauƙi. Haka za ka ji Allah ta'ala ya ce wanda suka yi imani suka yi aiki da Allah ya ga dama sai ambaci aiki ɗaya ko biyu da ake so, wanda kai za ka iya wani ba zai iya ba, sai aka bari abu dukkan aikin kwarai amalus salihat. Wanda suka yi imani suka yi aiki na gari-gari lahum jannatun na'im, suna cikin gidaje na aljanna masu ni'imomi daban-daban. Na'im ni'imomi ne kala-kala. Ni'iman abinci, ni'iman abin sha, ni'iman wajen kwanciya, ni'iman tufafi, ni'iman abin gani, ni'iman ji, duka ni'imomi ne daban-daban wanda Allah ta'ala ya tanar da mayan aljanna. Allah ya sa mu a ciki. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, indeed for those who believe in Allah subhanahu wa ta'ala wa amilu salihati and they did righteous deed, righteous deeds, amalus wa amilus salihat, righteous deeds, lahum jannatun na'im, unto them are gardens of pleasure. Amalus salih, righteous deed, Allah in his infinite mercy made the scope of righteous deed so wide that if you are unable to do this, you are able to do the other one. If you are incapacitated from doing one of the righteous deeds, you will be able to do the other. If you are not rich, you cannot spend wealth in order to assist the poor and the needy and the orphans. Allah subhanahu wa ta'ala made you healthy, he gave you iman. He had the time to make utterances with some words of praises to Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, that dhikr you do, you spend time in doing, is part of amalus salih. So also visiting the sick and so on. So the scope is so wide that nobody can say that I have no means or I am unable to do a righteous deed. Lahum jannatun na'im, unto them or their own allocation from Allah subhanahu wa ta'ala is jannat, gardens of pleasures, meaning the paradise. خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. Allah ta'ala ya ce خالدين فيها, masu dawoma ne a cikin ta, a cikin aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna ba a cewa yau an kare ya fito, babu. Inda ya shiga aljanna to shikenan har abada. Kisa babu asara da tafi a ce mutum ya rasa aljanna. Duk wani asara da ka sani
sunanta asara ne kawai amma bai kama da balle daidai da haramtawa mutum shiga cikin aljanna domin rayuwa ce wadda bai bayyanuwa da baki haka kawai illa dai mutum ya ce Allah ta'ala ya sanya dukkanin mu muna cikin wadda shiga aljanna suna masu dawoma a cikin khalidi na fiya wa'adallahi haqqan alkawarin Allah gaskiya ne bi ma'ana zai shigar da bayansa wasu imani da aiki na ƙwarar cikin aljanna Allah ba zai canza alkawarinsa ba duk lokacin da Allah ta'ala ya yi wani alkawari to wannan alkawarin kamar an cika shi wa'adallahi haqqan alkawarin Allah ta'ala gaskiya ne da zai shigar da bayansa cikin aljanna huwal azizul hakim shi Allah shi ne mabuwayi mai cikakken hikima cikin al'amuransa daga cikin hikimominsa gina aljanna wa bayansa na gari aljanna an riga an gina ta tana da jira ne kawai lokaci a tara yancin aljanna a cikinta Allah ta'ala ya sa da mu za a cika ta khalidina fiha when they enter the paradise they will remain therein for eternity they will remain in paradise perpetually there will be no day when Allah subhanahu wa ta'ala will say your term has expired therefore come out of paradise if you enter then you enter forever there will be no day Allah will tell you to come out wa'adallahi haqqan Allah the most high still confirm that wa'adallah the promise of Allah the most high is true Allah the most high does not fail his promise whatever Allah promises his believing servant that thing has even come and passed because he does not change promise wa huwa al-aziz al-hakim and Allah the most high is almighty is mighty and wise it is part of his might and wise that he created paradise and he prepares it with whatever is inside it of pain pleasure and the beauties خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج kareem to Allah ta'ala yace khalaqas samawati bighayri amadin tarawna Allah ta'ala shi ya nace samai wanda muke gani a shimfide bighayri amadin ba tare da wani ginshiki yana kare da shi ba tarawna saboda irin qur'ani yana so wato ya kore mutum in ma kafiri ne shi wannan samman da aka shimfida akan mu wannan babban rufan da bai da wato ainihin ginshiki mai kare shi sai Allah ta'ala ce tarauna kuna ganin ta wannan maganar da aka yi haka ne ko ba haka ne ba domin kuna ganin ta wannan abin sai Qur'ani bayan Allah ta'ala ya san haka din abun yake an shimfida sama ne babu wani ginshiki ba wani fila da ke rike da ita sai Allah ta'ala ce gashi nan ku kuna ganin ta ba wai magana ce aka yi na tatsuniya ba idan ka zaunar da wanda bai da Allah ba kace mishi ga sama an shimfida babu ginshiki duba ka gani ko akwai ka ga mu dole ce muka ba ginshiki sai Allah ta'ala ce tarawna kuna ganin ta haka take wannan aya ta sama a shimfide ba matukar abu da ke tukare da ita ya isa mutum ya gane girman Allah tabaraka wa ta'ala kowannan ne kadai tarauna kuna masu ganin ta abu na biyu wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum sa'annan Allah ta'ala ya sanya manya-manyan duwatsu ya kafe wato ainihin ƙasa da waɗannan duwatsun domin kar ta girgi kar ta dinga girgizar da ku tana zubar da ku mu ai yanzu sai muka kawo muna kan ƙasa muna zaune ba ta motsi
bata girgiza bata wato ainihin zubar da mutane kai ta yawo akan ta kai gini akan ta kai noma akan ta ka tattauna kai komai saboda Allah ta'ala ya kafe ta da duwatsu ta tsaya kan ta girgiza turakan da suka rike ta suka kafe ta suna hana ta motsi Allah ta'ala ya ce mu kai wannan wa alqafil ardi rawasiya anta bi nabikum Allah yayi haka ne domin kar ta dinga girgiza idan muka zauna a masallacin nan yanzu da wadan an kafe ta ba da tana yawo da mu Allah ta'ala sai wannan hikima mu dan adam domin ya gode mu Allah tabaraka wa ta'ala ya samu nutsuwa da yanzu an wuce da an gwantsar da wadansu sun koma India na India ya koma Pakistan na Pakistan ya kansa a America amma kana zaune kana yawo kawai a Najeriya a Najeriya ma Abuja Abuja ma angonku ba a taba jefar da kai wani gari ba maksan ni ma ce babba ba dan Allah ta'ala ya sa turakan da suka kafe ta duwa su manya manya sun nike ta ta irin su zuma rawa suna cikin duwa sun da suka nike ta Allah ta'ala ya ce muka sa muka jefa wayannan manya manyan duwa sun domin kata wato ainihin girgiza da ku kata danga yawo da ku an tabi da biku abu na uku وبث فيها من كل دابة الله شي ورواسا a cikin wato a cikin duniya kullu daba dukkan abu mai rai wanda ke yawo Allah ta'ala shi halice shi ya watsa shi a ciki ga dan adam yana ciki ga jinnu yana ciki ga dabbobi duk suna ciki su ma Allah ta'ala ya yi su mace namiji da mace namiji in ka dauki bangaren raƙuma shanu dawakai duka duk abin mai rai wanda ke motsi Allah tabaraka wa ta'ala shi halice shi yana yawo a ƙasa da mirin zai koma kan ƙasa wa bassa fiha fil ardi min kulli dabbatin duk abin da ke wato ainihin tafiya a ban ƙasa ana ce mai dabba ba sai tafiya ba ko jiya da ciki ke kamar maciji shi ma dabba ne abinda ake nufi abu mai rai Allah shi wannan shi kadai shi yasa ba za ka samu wanda zai ce aini ne halittu ba ko giya mutum ya sha giya ba za ta nuna masa haka ba dole ta nuna mai cewa shi dinnan ba shi halitta kansa ba kuma halittu Allah ta'ala shi ya yi su abu na hudu Allah ta'ala ce wa anzalna minas sama'i ma'an Allah ta'ala ce sai muka saukar daga sama ruwa kaga shi ma dan adam ba shi ke ruwa ba na jin bayani ya gabata da yawa akan saukar ruwa abu na biyar fa ambatna fiha min kulli zawjin karim sa'annan sai muka tsirar daga ƙasa dukkan abinda ke tsirowa na daga ciyayi da abinda ke komawa abinda muke ci Allah ta'ala shi ya tsirar da su wa ambatna fiha min kulli zawjin karim bibbiyu bibbiyu kuma Allah ta'ala ya yi su ko ka sani ko baka sani ba muka tsirar da su abin sha'awa inji Allah ta'ala bibbiyu masu sha'awa in ka dubi wato fitowar yabanya za ka gan su kore sharaf abin sha'awa gwanin kallo ka ji daɗin ganin su musamman masu manoma idan suka so maganin yabanyan su yana yin kyau ya yi kore sharaf alama ce za a yi damuna mai kyau sai ka samu yana murna Allah ta'ala ce mu muka yi wannan muka sanya sha'awa mutane suna sha'awa su ga wannan musamman wanda suka wato himmatu suka kula suka zanto wato ainihin sana'a su noma ce sun fi gane kyawun fitowar tsirrai daga ƙasa da albishir ɗin da yake bayarwa na cewa za a samu wato ainihin abinci Allah ta'ala ya ce waɗannan abubuwan guda biyar manya-manya muka yi su ɗan adam ba ya iya ko ɗaya daga cikinsu kuma an yi su ne duka dan ɗan adam ya ƙara imani amma sai ka samu wani saboda butulci sai ma ya ce bai da Allah ba kuma wa'innan ni'imomin yana moransu hatta bakin da ya buɗe ya ce bai da Allah ba Allah ya ba shi kyauta bai biya ba Allah ya tsare mana imanin خلق السماوات بغير عمد ترونها number one
He created samawat, the heavens, and made them suspended as canopy on top of us, بغير عمد ترونها, without any pole or pillar supporting them. You see, like this mosque, the roofing is supported by so many pillars, a small canopy of this nature. But mighty canopy that covers the whole world as the heaven, without any supporting pillar, Taronaha, which you can see. If you travel anywhere, we are yet to see somebody who has seen by informing or writing that he discovered a pillar that is supporting the heavens. بغير عمد ترونها, Allah subhanahu wa ta'ala is great. If he can suspend this mighty canopy on top of us, and without falling on the earth to destroy and to kill us, then Allah subhanahu wa ta'ala must be a great being. Number two, وَعَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَنْ تَمِيدَ بِكُمْ. And he threw inside the earth, Rawasia, mountains, heavy mountains, and Tamida become list. The earth shakes or shifts or moves with you. So those mountains are serving as poles that are holding the earth from shaking, from moving, from destroying us. Number three, وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ, and Allah the Most High spread across the earth, مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ, every form of living thing. A dabba is a living thing that moves on the earth, earth surface, starting from human beings, the jinns, the animals, the insects, and so on. Allah the Most High scatter across the land, مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ, every type of a living thing. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, and number four, he says, we send down مِنَ السَّمَاءِ, from the heavens, مَاءً, rainfall, which no one claims to be the one sending down the rainfall to us. And number five, فَأَنبَتْنَا فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ, and as a result of that rain that we send down, then we bring forth, we grow plants, every form of plant in of a noble kind, plants that are interesting, flowers, our food and drinks, and so on, as a result of rainfall, Allah the Most High bring them forth for our own benefit. No one up to this moment, even if he happened to be insane, who will gather people and tell them that I am the one who created the heavens, I am the one who cast inside the earth mountains serving as poles for the earth. I am the one who created and scattered around, spread across a living thing on the earth. Oh, I am the one who sent down rainfall and brought out green vegetation. Nobody up to this moment, despite the level of disbelief of people and denial of Allah subhanahu wa ta'ala's creation or his favor, nobody is here to claim any of this. هذا خلق الله فاروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. هذا خلق الله وين أبونا مكعبتا da mawa'idin mu ambace su ba su ne abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta shi ya halicci wato ainihin sammai shi ya sanya wannan kasar ya zuba mata doruwar wasu manya-manya don ta kafe ta domin ka ta girgizar da mu shi ya halicci dukkan abu mai rai wanda ke yawo a ban kasa shi ya saukar da ruwan sama sa'an nan shi ke fidda wato ainihin tsirrai sai Allah ta'ala ya ce ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadha khalqullah wa'innan halittun da muka ambata da ma wasu su Allah ne ya halicce su Allah ne ya yi su fa aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi su kuma mushrikai masu bauta wa gumaka su gaya mana abinda gumakan nan nasu suka halitta
ki fada abu daya wanda gunkin nan da suke bauta shi yayi su ai babu idan da kafiran muka suna da hankali wannan ayat da aka karanta guda biyu ta isa dukkan musulunta ga abinda Allah yayi ga abinda Allah yayi ga abinda Allah yayi gashi nan mun nuna muku to ku kawo abinda gumakan ku suka yi babu gunki shi karan kansa bai iya halittar kansa balle ya halicci wani to haka kafiran wannan zamanin idan aka nuna musu ga abinda Allah ya ga abinda Allah ya to ku abinda kuke bautawa ba Allah ba me ya halitta babu kisa Qur'ani littafi ne wanda shi da kansa yake kare kansa da bayanai wato na kama hankali ga wannan yana nan har yanzu ba wai ji aka yi shi ko kuma ya riga ya bace ba yana nan yanzu ana ganin shi to ku nuna mana ku abinda kuke bautawa suka halitta mu ga namu faruni madha khalaqa alladhina min duni ku nuna mana abinda wannan sa yayi na halitta abinda wayannan Allah ta'ala ce a bal zalimuna fi dhalalin mubin su dai azalimai suna cikin bata wanda ke wannan bata bayyananna ba a boye ba batan duk wanda yake Allah batan sa a fili ne ba a boye yake ba to da me zaka hada da Allah taya ma zaka hada abin da Allah wani irin dalili kake da shi kai karan kanka da ake bugawa da kai waye halice ka idan ba Allah ba shi wannan gungin da kafar maki ke bautawa ya isa ya halici mutum daya na kafiri bai ya to hakan dukkan abin da ake bauta ba Allah ba ba sa iya haifar da komai Allah ke da halitta shi shi kadai saka mu ƙara gode mu Allah ta'ala da ya dora mu akan wannan turba wannan tafiya ta bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan tauhidi wanda ke mai karfi wayannan bayanan suna kewayawa ne akan tauhidi na rububiyya tauhidin kadaita Allah a cikin abin da shi Allah da kansa shi halice shi wanda idan mutum ya gamsu da wannan cewa shi Allah shi wannan halittar to shi zai jawo mutum zuwa ga tauhidi na uluhiyya tauhidin kadaita Allah wajen bauta idan shi yayi insha Allah to baka da dalilin zaka bauta wani idan ba shi baka da shi na'am those things mentioned of creating the heavens and the earth of suspending the heavens without any supporting pillar casting mountains to hold the earth firmly and fixedly creating living things on the earth sending down rainfall and bringing forth green vegetation are khalqullah are the creations of Allah the Most High and many others that have not been mentioned. Allah, He who deserves to be worshipped, these are what He created. Then, فَعَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذِينَ مِنْ دُونِ Then come and show me, make a display of what has been created by those beside Him of associates that you are worshipping along with Allah subhanahu wa ta'ala. Where is what they have created? Nothing. So you are worshipping them despite the fact that they did not create anything, and you confirm that the creations were done by Allah the Most High, and you refuse to worship Him, you must be insane. There is no indication of sanity. For he who confirms that what he worships did not create anything, but still he refused to worship he who created. بَلِ الظَّالِمُونَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ رَزَى الظَّالِمُونَ The wrongdoers فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ are in manifest error, clear error. It is clear to them that what they were practicing is misguidance. They are in error. They are worshiping idols that cannot create. Rather, they have been created. That cannot protect themselves. Rather, they can be harmed whenever anybody intends any harm against them. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. تو منذ كان قبل لقمان عليه الصلاة والسلام ود السنن سأكوات وعينين تفيد ون السورة ودمكي بيان شوى شمباي شوى ديوى أنا غنين شوى ba annabin Allah ne ba bawa ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ma daukaka har ya sanya mashi wato sura ta musamman a cikin alqur'ani mai girma. Allah ta'ala ya ce walaqad atayna lukuman alhikmata, hakika babu kokonto mun bawa lukuman wato hikima. To Allah tabaraka wa ta'ala shi da kansa ya tabbatar da cewa ya ba mu lukuman hikima. Duk wanda aka ba mu hikima an bashi kyauta mai girma. To shi an bar kyauta wato wanda take da girma da Allah ya ba shi hikima. Sai Allah ta'ala ya ce da shi anishkuru lillah, to ka gode mu Allah ya kai Luqman. Kuma ya gode mu Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ke sa duk wanda Allah ta'ala ya ba ni'ima ya ma daukaka na wani abu wato ainihin bisa sauran yan uwansa, to akwai bukatan anishkuru lillah, wannan mutumin ya godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ko Allah ta'ala ya ma ni'ima na lafiya, ga mutane nan suna kwance ba su da lafiya ciwo daban-daban, kai kana da cikakken lafiya, to akwai bukatan mutum ya kara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya jarrabe ka da baka dukiya, ka mallaki dukiya. Wasu su ma mutane ne kamar ka, abinda za su ci a yau ma a gidansu ba su da. Akwai bukatan ga wannan kyautan da Allah ta'ala wa mutum ya gode mu Allah, kamar da Allah ta'ala ya ce wa Luqman ya gode mu Allah. Ko Allah ya baka ƴaƴa, wani Allah bai bashi ko ɗaya ba, ya nema bai samu ba, kai Allah ya baka su ba dan karfinka ba. Akwai bukatan ka gode mu Allah. Allah ya baka ilimi, Allah ya baka kyawun sura. Wasu Allah ta'ala ya su ba su da ido, haka Allah ya ga dama kai kuma baka ido kyauta ba biya kai ba. Wasu Allah ta'ala bai ba su kaba ba, sai dai su ja da gindi, amma kai za ka tashi ka miƙe a kan kafanka kai tafiya. Ya baka hannu, ya ba ku kunne na ji, wani ga kunnen amma baya ji, sai kai magana sai ce ayya ai kurma ne baya ji, sai dai ka mai da hannu. Wani ga bakin kamar na kamar nawa amma bai iya magana, bai bene shi, sai dai ya ta kokari yana gaya wa mutane abin da yake so da hannunsa. Allah ta'ala ya mana ni'imomi daban-daban wanda ya kamata a ce muna cikin godiya ko da yaushe. An ba mu wannan misali ne na Luqman na abin da aka bashi na hikima, cewa ya gode. Haka nan duk wanda Allah ta'ala mai wani baiwa, to dole ya kasance mai yawan godiya. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafi kowanne bawa godiya, yafi kowanne bawa godiya, saboda Allah ta'ala mai matsayin da baiwa duk wani dan adam babu shi, la annabi la jinni la kowaye, Allah ya mai matsayin da babu dan adam dake da wannan matsayin. Shi yasa sai ta yi cikin dare yana sallah har kafafunsa su kumbura. Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi, ta ce ya manzon Allah, an riga an gafarta maka wannan irin damuwa, wannan irin wahala na sallah har abinka su kumbura? Sai ce da ita, awala akuna abdan shukura, shin ba na kasance ba mai godiya ba? Irin wannan baiwa da girma da Allah ya yi min a cikin bayansa, ai dole in kasance mai godiya. Sai sallah har kafar su kumbura. Za ka samu wani yayin shekara 70 bai taɓa sallah, kafansa ma ta dan abin da baballe ta kumbura. Tarawi kadai idan an yi, sai ya zauna ya je yana jan kafa, sai ka ce ya yi wani aikin da za a ce ya gama shi. To ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sallah kafansa na kumbura saboda ya gode. Shi yasa kowace ni'ima tana buƙatar godiya, tana buƙatar godiya. Anishkuru lillah, mutum ya gode ma Allah. Sai Allah ta'ala ya ce
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه دوود دي غودي الله ماي نيما يغودي وان يغودي و الله كان ونن نيما تو ينا غوديان دانكانسا الله باي بوكاتان غوديانكا ba abin da zai da ita idan ka gode ka da ƙara ma kanka daraja ne a wajen Allah ta Allah da yana son godiya da ba mu zai zuba abin ƙasa sai da gode mishi ba mu da muke zalimi mala'iku da ba sa sa a washi miliyoyin biliyoyin mala'iku duk abin da suke na tasbihi da zikiri baya ƙara mashi komai su ku ba sa zalimi ba za su ma iya zalimin ba ba maza bane ba mata bane ba sa ci ba sa sha ba su da sha'awa ba sa bacci duk abin da suke na ibada baya karar da Allah da komai saka idan mutun ya gode ya kara wa kansa daraja bai kara wa Allah komai ba shi sai Allah ta'ala ce wa Luqman ka dai sani cewa wannan godiyar da muka umurce ka da shi in kai kawa kanka ne duk ma wanda ya godiya wa kansa ne bai wa Allah ومن يشكر فانما يشكر لنفسه duk wanda zai godiya to na yana wa kansa ne ba yana yi wa Allah ta'ala bane to shi yasa ko dan adam ne maka alkhairi to ka gode har kai girman kai kace a to menene bayan su wani ma ya ba su ni me ban a ka gode ba za ka samu butulu ne ba su da godiya idan aka musu alkhairi sai su rena suna kallon mai alherin abin da ya mallaka shi mene dan ya ban 10,000 kai ka san irin abin da ya mallaka ai ni ina zuwa gidansa gidan ma kawai idan kaga gidan shi kofofin da gwal aka yi su to wani me zan gode 10,000 shi ko bai da 10,000 ya buga tun daga safe bai samu 10,000 haka shi duk wanda baya godewa to bai gode ma dan adam ba zai gode ma Allah ba man la yashkuru an-nas la yashkuru la wanda bai gode wa mutane idan sun ma alheri Allah da ya halicce shi ma bai ma alheri ba zai gode ba al'ada ce mai kyau ku gode a shukur kuma wannan godiyan koma takace ta ma alkhairi ka gode ka shigo gida kaga an yi abinci mai kyau yana kanshi kace a ka muna godiya Allah ya saka alheri sai ta ji daɗi haka ba kawai ka kwashi girki kana ta santi a maka gode ba gobe sai a zuba gishiri da yawa mun ga kotun da za ka je ba inda za ka je sai da ka kici saka duk dan adam yana so a gode shi ko dan ka ne alkhairi ya je makaranta ya dawo ya nuna maka takardarsa ka ce kai kai kokari a cikin mutum 30 kai na 7 kai kokari wannan abin da ka faɗa sai karfafa shi amma ka zo yana kawo ma takarda yana cewa gashi ka duba ka ce na 7 din ne ni lokacin da nake ni na ɗaya nake yi to menene kai shi ya wasa lokacin da kai na ɗaya kai mai gudu ka yaba mashi sannan ka nemi ya ƙara sai ya je yana gaya wa mutane a waje ce babana ma ya ce na yi ƙoƙari amma idan ka ce mashi bai komai ba shikenan sai jikinsa ya mutu to kullum akwai tashi shukur ka gode wanda duk kake gode ma duk wanda kake yaba ma zai ji daɗi zai ƙara maka amma idan ka rena kai mummunan magana ta kai kunnan wanda ya taimake ka to shi ma sai ya hana ya ga inda za ka yi shi in bai baka 10,000 ba akwai ɗan sandan zai kama shi babu cikin abin da ke ja mana matsaloli da wanda suke da shi rashin godiya mutum sai ga amar alheri bai sai ga mace kamar shi ya mallaki ma dukiyar ba al'adar musulmi bane na kwarai Allah ta'ala yana son masu godiya Allah ta'ala ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid duk wanda ya kafirce mu Allah to a gaya mishi shi fa Allah wadatacce ne kaga raddi babba Allah ta'ala ya ce a gaya mishi shi Allah ya wadata baya bukatan komai a wajen kowa hamidun godadde ne shi Allah ta'ala godadde ne shi masu gode mashi suna nan ba su da iyaka mala'iku suna nan suna gode mashi annabawa bayan Allah suna gode mashi
jinni suna gode mishi, mutanen kirki suna gode, to kai da maka gode ba, wai ma sun maka gode ba. Saboda Allah ya wadata, Allah baya bukatan komai na mu, komai waye bukata. Kai kake da bukatuwa, kai ne talaka. Antumul fuqara. Shi kuma Allah wa ganiyun ne. Wadatacce cikin sunayensa ma al-ghani, wadatacce. Kai kuma da man fakiri ne kai, duk kudin ka fakiri ne kai. Kai goni na girman kai a kawayen su domin an kirga an samu shi ka kudi. Da yaje wani waje shi ma talaka ne. Kai shi ma wancan da kuma yake ganin shi da mafi kudin shi ma talaka ne, yana da bukata. Kai ne kake ganin baya da bukata, bukatunsa ba sun fi naka. Farko dai a kare kudin nan ka su kare. In mulki ne a kare bar mulkin nan kare kare. Saka ya fika sanin sharrin talauci da san sharrin kasancewa shi ba mai mulki ba. Saka addu'o'i zai ta yi abin nan dan Allah ta'ala ya tsare mishi kare mishi. Allah ya kara mishi. Ai babu wanda yafi bukatuwa ga kudi kamar mai kudi. Saboda shi san darajar kudin. Kai da mun tunanin su kake a mafarki. Ta yi baka taba ma rike miliyan goma ba naka. Shi ya rike biliyoyi ya san abin da ake cewa kudi. Saka yafi ka san darajar su. Addu'o'in da yake yi ne ya samu kudi ko ya samu mulki, mai mulki ne ko ya samu kaza, mai neman kaza ne, yafi naka. Saboda haka mu kasance masu godiya ma Allah tabaraka wa ta'ala, mu kasance masu wato ainihin godiya ga duk wanda ya miƙa maka wani abu na alkhairi ko min karancinsa. Shi yasa manzo Allah sai ya ce duk wanda ya yi muku alkhairi to ku kusakanya mishi, kusakanya mishi. Idan ba ku da abin da za ku sakanya mishi, ku ce da shi jazakallahu khairan. Allah ya ba sa kayya na alkhairi. Allah ya sa mu dace.